hajiya ki aminta mi aure ko ba izini na abana na san na tsallake kunci mai wuf da uwar aminina. Jama'a ku to ku saurara zan ba ku dukan dalilina na yo katari da soyayya amma da uwar amini kuma na rantse ina son ta sai dai matsala da abana ta ce shi bai amince ba wai ta yi sa'a da ummina. Sannan gefe abokina shi ma ya fara sukana wai ya za a yi na masaka na tuna ya kara haƙƙi ko da fannin karatu na shi ke yi min rijista na ni dai na bar abokina zan yi zaɓin abar sona. Yau an kai shekara 10 rasuwar abban aminina kuma ya bar dukiya da yawa ta zarta ta duka dangina. To kun ga idan muka yi auren zan kula da kuɗin aminina. Kai abokina ka yi haƙuri umman ka kira ta hubbina.